A yau na tattauna da 'yan daba a Kano. Ta yar guda ce. Yar guda ce. Ga jini na wuce kenan. Ga jini na wuce. Gwamnati ba ta biyan mu kuɗi, ba ta mana duba da yanayi. Mu in dai ba a ba mu ba gaskiya sai mun karɓa. Duk lokacin kamfen ana zuwa za a ba mu kuɗin abinci. Nawa ne kuɗin abinci? Kuɗin abinci zai ana ba mu naira 1,000. A kowace rana al'ummomin arewacin Najeriya suna nuna ƙiyayya da ƙin jinin 'yan daba. To ya kamata mu ji daga bakin 'yan daban su ma, mu ji ɓangaren su. Yanzu kun yadda ana kiran ku 'yan daba? A yadda? Na yadda. To in aka ce ɗan daba me ake nufi? Ana nufin ɗan dawa wanda ba gwamnati ba ta biyan mu kuɗi, ba ta mana duba da yanayi. Mu kuma gaskiya ba za mu in dai ba a ba mu ba gaskiya sai mun karɓa. A ina kuke karɓa? Annan al'umma 'yan uwanmu. To, al'umma ya kuke ga wani irin kallo suke muku? Suna yi mana kallon wulaƙanci wanda ba su da abin yi, wanda gaba ɗaya kawai 'yan iska ake ganin aggoli. To amma idan kuna karɓa daga wajen al'umma ba tare da suna so a basu ba, suna so su bayar ba, kana ganin su al'umma ba za su yi muku wannan kallon ba? Su ma suna mana wannan kallon. Me ya jawo haka? Abin da ya jawo haka, gwamnati ta ita ba mu aikin yi, ta ita kula da mu. Kuma mun ga mana shaye-shaye, ba kuɗi za mu yi sata mu yi ƙwaci. To kamar menene idan aka yi yanzu zai sa ka ce ni wannan ba ruwana da shi, wannan ba shi da amfani a wajena? Gwamnati ta ba mu aikin yi, ta kula da 'yan uwanmu. Wanne ne 'yan uwanku? Iyaye da mataye da 'yan uwa da manya. Amma ka san yanzu ake cewa ana gani kamar 'yan daba sun karu, yawan su ya karu a cikin al'umma. Me yasa? Ba aikin yi. Babu aikin yi. Yanzu kai kamar wani irin aiki ne in ka samu za ka ba wannan? Kuma aikin kasuwa, shago, ko a sami a ba mu jari, ko a sai mana mota ko homa ta aiki ko mashin. Mota kamar sufuri kenan? Amma mota homa wadda na fi sani. Ita me za ka yi da ita? tuki daga nan zuwa Lagos, Ojuya Leba, Agege, Iddo, Kanuri, Garage da sauransu, Fatakot, Abari, Bini, Safala, Auci. Wani kira kuma za ku yi wa al'umma ragula kamar mu waɗanda za ku ga